muna kiran uwayen yara domin su zaka shiga aikin da yaran su gari. Idan ka zaka ga aikin da yaran su gari lokacin nuna da sanin wai cikin wani hali na aiki yana yi ko bai yi. Yanzu idan kun ji ba an yi shi da ayi kullum duk da haka nan dai kun gani mutane su zo kware ba. A nan ya kamata a ce uwaye sun zaka san yadda dan shi a gaba kenan za mu fara ba da sakamako na ajin yara da suka rinka bana ta ake cewa cgm a kenan cgm a mamar shi ne responsible ɗinsu zai ba mu sakamakon aikinsu na yaran duk da annan su 54 ne da maza 39 da mace 15 amma wayanda suka yi conclusion da suka yi aikin su 49 na sauran ma su ma ba a yi ba a yi conclusion ba su conclusion ba wayanda suka samu wayan 19 donc 17 personnes et défis la variation de la moyenne et la moyenne na farko shine de 17,35 à 3,85. Donc la moyenne de la classe, la moyenne de la classe 9,68. Le taux de réussite 38,77%. Kenan waɗanda aka yi composition da su ne 41 da tara. Alors que classe 1 su 54 ne kenan akwai nan biyar wanda ba a yi basu ba a yi composition da su ba kuma waɗanda suka samu muwani wanda ake so su ne doka 19 cikin 49 cikin su akwai maza 17 da mace biyu kenan cikin mata biyu kadai suka samu muwani sauran wasu muwani ba abunda ake jama variation moyenne ta sama donc premier à dernier donc premier shine ada 17,35 donc 17.35 aka so na kasa shine ada 3.85 donc moyenne de la classe aka diba su duka jimilla moyenne din su wanda ake so donc sai 9.68. Ensuite taux de réussite cikin 100 waɗanda suka samu moyenne nan aka ɗauka 38 suka samu moyenne cikin 100. So za a wara fara le premier 17,35 Mokhtar Abubakar. Président du projet réseau va c'est da kadon da sai deuxième Amadou sai na uku shi kuma bai Donc, si troisième, il y a un
kudin nan da ake ce kuwa yara su bada don ka da su wanga aikin da su ne ake yin shi da abunda ake sayan wani lakire da wasu abubuwa da yawa duka idan kun ga yaro bai biya ba a daukan kudin wani yaro a bashi don ka wanga aikin duk da su ne ake na hudu shi ma hallo bai biya ba ba yajin ciwo Aishatu Garba na shidda shi ma hallo bai biya ba na bakwai shi ma hallo bai biya ba namiji 40 da mace 15 da an kai jaraba a kan composition din yara wanda sun kai aiki gidan da ya kamata su 13 ne cikin 13 mu da namiji 9 da mace 4 nan wanda ya zo na farko ko ya ce wata zo ta farko tana da 15,89 shi ko wanda ya zo na ƙarshe shina da 2,60 wata zo ta farko ita ce iman ma'auya Umar sun yi bawa kana gani shi ko kuma can kamsa zai kana gani 14,80 shi ne Abdurrahman Haruna yaro wani shi ya nufura ta kawo bana shi ɗaya na kawo zan muna aji na uku na yan bana idan muna CMC wakilin kalif din zai ba ku sakamakon aikin su. Assalamu alaikum. To mun gode muku da kuka amsa kuma mun gode ma Allah da gura mana rana da zamu ba da sakamako na wannan rabin shekara. Nan muna CMC kamar yadda da ya ce a cikin CMC muna da ɗalibi 52 daga cikinsu akwai mace 13 da sauran maza ne. To 58 ne shidan sun abun ga 52 aka yi kilasi. To daga cikinsu 52 da aka yi kilasi muna da da suka samu abin da aka so kamar akalla 10/20 su 14 ne duka su 14 ne. Sannan daga cikinsu 14 uku ne mace uku ne suka samu akalla 10/20. To na farkon wanda ya samu abin da ya samu 18 ne da digo 35. Na ƙarshen shi kuma yana da uku dare ne kenan uku gare shi na ƙarshe. To yan kasafa aikin kalas in kamar to da resita na kalas ya tashi digo abin wannan bisa 100 26 da digo 80 da 12
idan bai kai ba bisa 50 da dan saura to kuma aikin ajin ya aka tafa bisa 20 ya tashi 8.18 na ma dai babu ma yanda to aikin karas gaba ɗaya to tazara tsakanin na farko da na ƙarshe ta tashi 15.35 a tsakaninsu. To in za mu fara na farko mai 18.35 namiji ne Usman. Na biyun kuma shi ma dai namiji ne yana da 16.92 ana ce mini zifi yakuba. shi amsa shi ba shi na ukun kuma shi na da 16.88 ana ce mai Abdullahi Haruna. Sha biyar da dubu 13 ana ce mata Jamila Ibrahim. N'est-ce pas? Attends. Donc, il y a une fille encore. Ita ce ta shidda. Ana ce mata Fatima Abdu. Tana da 14 da 19. Fatima. La fille. N'est-ce pas? Encore il y a une fille. Il y a une autre fille, Nasiru ake ce mata. Ta bakwai ce, tana da 13 da digo riba tara, 91. Nasiru. Wistiyam Aminu Umaru yana da 12.82. 10.76. Donc, allera sun sha kashi yau ga abokina sun sha kashi ga mamman tun jiya yana musu albajin to aminu ya samu wadda da ku gani nan muna cikin 'yan tanki 'yan sanken kenan wanda ba na faɗi su sun ka samu sun ka gaba suna sanken zan bar ku da wakilin su da za ku saka bakwa aikin muna ma Allah godiya da kowa mai komai wanda ya kama wannan rana ta ba da sakamakon yara. Sannan bayan haka sanin kanku ne cewa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane makiyayi ne, sannan kuma kowa za a tambaye shi bisa ka abin da an ka bashi. Wannan ita ce rana kun ba mu amana ɗiyan ku bisa kan karatu, kuma yau rana ce ta amsa sakamakonsu. Sannan kuma duka wanda ya zo daga nesa daga kusa yadda kun ka zo lafiya Allah ya kula da. Bayan haka wanda kalas ita ce kalas sanken, ma'ana kalas ta biyu kenan. Sanken ta kunshi 11 kusan 55. Daga cikinsu akwai maza 34 mata 21. Sannan cikinsu 55 kinga
mutum 54 sun ka samu sun kai composite kenan mutum guda abbe ba wanda za a cewa babu ma shi kenan bai zauwa. Sannan cikinsu kuma 54 kin ga waɗanda sun kai mutum 33 maza ne, mutum 21 mata ne. Daga cikinsu kuma duka an samu mutum 16 waɗanda suka yi muwayan. An samu mutum 16 waɗanda suka yi muwayan. Sannan bayan haka cikin 16 kin ga an samu namiji 8 waɗanda sun kai muwayan, mace 8 kuma waɗanda suka yi muwayan. Sannan kuma daga cikinsu za mu ba da sakamakon mutum 3 kenan daga na farko har zuwa na 3, wanda cikinsu an samu premier mace ce, dezem namiji ne, turazem kuma mace ce. Da na warkala sai a ce mata sun yi maza kokari. Kenan shi ne da aka auna karatun duka abin da kin class gaba ɗaya na class abinda sun ka kawo shi ne na class karatu sun ka kawo na birgin karan kursa. Sannan to da receipt wanda an ka samu na wanga class shi ne sun ka kawo kusan 29 birgin nef kenan 29.9 bisa kan 100 idan ba a samu rabi ba sankan kursa. Kenan ba tare da ɓata lokaci ba, na farko za mu faro daga na 3. Na 3 mace ce, ita ce Nana Sharifa Muhammadu, wadda ta samu muwayan 15,95 kenan 15.85. Kai, kwato ko amsa. Kun gane ko kuma a turaziyam ke na biyu shi ko bai biya kudin kojensa ba, kenan an ce wanda bai biya kudin kojensa ba a bashi awa. Sannan ta farko mace ce, ita ce Huzaifa Usman, ta kawo maki 17.29 bisa kan 20. Ya kawo maki 14.65. Na shidda muna da mutum biyu da gizefo ne. Nan gudan bai biya ba. Na 8 bai biya ba. Na 9 bai biya ba. Na 10 shine Sadiq Muhammadu, ya kawo maki 12.41. Yayi. Ita ce Hafsat Ibrahim. Na 15 ita ce Rabiba Lawali. Ya kawo maki 10.27. Ta 16 kenan ƙarshen muwayan. Ta 16 ita ce Nafisa Asuman. Ta kawo ɗigo 10, ta kawo maki 10.7. nan muna patriot wanda suna kenan sun samu sun ka wuce zuwa su da ilanen
amma abin da kusa faɗa muku wani kalas nan cikin lafa da zai ta ta ƙarfi ita an yi ta aiki lalle dar premier su ma shi ne an dar nan ta yi a ɗayan shawa zai yi su aiki wanda ma aka bugare su yi su aiki wanda ya san shi a ɗa cikin karfi da ya dibe shi don haka nasa wadda babu zancen wani na gida babu zancen wani aikin karatu ba tun da faɗi ina za aiki idan baka yi aiki ba ku jiya sun sani na ga musu kowa ya sa aiki da shi kai na ga musu kuma idan mutum ya san bai aiki ba wajen gwamnati ma wani abu ya san inda yi shi na kenan da farko da wakilin karfin ba su samu kowa aiki cikin 56 waɗanda an karaya a su ke mutu 53 uku a musu cikin mutanen da 56 ko 53 mutum 11 sun kai karatu sun ka samu adin waya 11 cikin 53 to abinda akwai duka kalas namiji 49 mace 7 cikin matan ga 7 da akwai su ne ma za a ci adda kalas su sun kai aiki saboda daga ta farko har ta uku duka mata ne babu nan mata su ne adda kalas sannan ta farko tana da moyan 13,47 shi kuma na biyu darne na ƙarshe shi kuma shi adda turuwa da rika turrejisa kenan akwai tazara tsakanin firimi da darne ta moyal 9.4 tazararsu ba ta aikin su abubakar sannan ta uku ita ce su maye salisu shine Suraj Hassan Abdulrazak Tahiru avec 10,74 et le 6e Abdulaziz Issaka avec 10,62 le 7e Issia Badam avec 10,50 kuma wallahi yaran kada sun ga daga sun ko le 8e da sunan da bara wancan Mansur Al-Habib wallahi ko farda Anas Abu ana le 10e Muhammad Ali duka saura
yara wanda za su fida bana idan suna muka tamu bana in Allah ya kai mu karshen shekara za mu ta bana da su wurin examen gaskiya bar dai alhamdulillah yan turazim na bar suna yi lalle suna bakin kokarin su ba kamar dai daga kuma abin da sa haka nan saboda ta ta hanku na kadance wanda sun kasa su a ɗaya can baya ya kunna su wanda zan bar kula su ta wajen karfi da ba su sakamakon aiki Muna maraba da zauren kowa da kowa a wajen yau wannan ba da sakamako na aikin yaran mu da kake da su waɗannan su ne kadas da ƙarshe ta examen ke dawo Allah ya bana Allah ya sa kadas ya ce muka ba irin ba gaba da aka samu biyu dalilin saura da aka samu aka ɗanyi waɗanda suka kamata su wuce waɗanda su kamata suka tsaya su ɗan ƙara abin da ba su gane shi a baya wannan inda dai kai ga dubule ba yana ne dan baka san wani a'a abin da baka gane bai kamata kuma cike ba baka san shi shi ne yasa wasu ka tsaya bayan muka samu waɗanda suka zo nan kalas da yake bana kuma kamar yadda daktara ce masha Allah bana waɗanda duk suka wuce kenan da sun nuna suna da kuzarin kuma muna ganin alama hada da cewa uwaye ma sun fara gane cewa yana da muhimmanci su ƙara ma yaran su ƙarfin gwiwa tun daga gida kuma in su zo na noma da abin da za mu wanda kawai za su yi insha Allah mu yara mu fatan mu duka Allah ku shi muna nasara da to ga sakamakon aikin su kawai da kasance na wannan shekara dukan su dai su 43 ne da maza da matan gaba ɗaya maza su 28 ne mata 15 dukkanin su kowane aka yi kalasai aikin su tunda kowane da suke nan sun zamna kuma sun yi aiki dukkanin abin da aka yi sun yi to daga ciki an samu mutum 13 waɗanda aikin su ya kyawu waɗanda su suka samu wayan duba da cewa bara duk kalas ko ina mutum 2 mutum 3 ne ko 4 suka yi amma bana mun samu 13 masha Allah a sun yi kokari daga cikin 13 takwas maza ne mata 5 kuma aiki dai ya danganta daga na harko zuwa na ƙarshe shi na harko ya samu 14.69 kuma na ƙarshe shi ya samu 6.13 dukkaninsu ɗan aka haɗa su kenan muwayen da kalas ta yi gaba ɗaya shine 8.87 mutanen da suka yi nasara daga ciki Allah ya an sa doka cikin kalas an samu kashi 30.23 na aikin nasu to za mu kira su yanzu daga na harkon da ya har na ƙarshe ga aikin da suka yi na harko shine Hassan Samaila Allahi ya yi 14.69 na biyu shine Muhammadu Salis Ibrahim Abdu ya yi 13.1 su biyu ne aikin su suka zo duka na bakwai ita da Zakiru Nasiru Sa'idu shi ma yana da 10.93 tunda aka samu 7 ba mu da 8 sai na tara na tara shine ita ce Salima Tanimun Umaru tana da 10.62 Salewa ta 10 ita ce Hussein Samaila Allahi tana da 10.62 lefta Hussein osi tawo ne wangan gashi waɗanda suka yi tawo ne zai fara Wallahi kaje karanta ne ka bu. Mun ka kaje karanta ne ka bu. To,
ka goma ka da na goma sha ɗaya shi ne umaru abu zaidi yana da 10.30 na umaru abu zaidi zaman kafin san da sami buwa ke wannan na 13 lawali adamu umaru yana da 10.2 su ne waɗanda muke da mutum 13 waɗanda suka kawo muwayen waɗanda duk suke sauran nan su kuma waɗanda suka ɗan biyo baya ne waɗanda aikin su bai kyawu ba muna ƙoƙarin za su ci gaba da ƙoƙari don su samu su ma su yi nasara na 14 salinu aminu abdu yana da 9.79 na 15 wasiu basiru yana da 9.47 ina wasu ya taɓa zuwa hafi rami an gaci ya taɓa zuwa asuman aminu ali shine na 16 yana 9.40 nai na isiya alasan ita ce ta 17 tana 9.9 zaman kafin na 18 zayyano abdulkarim yana da 8.83 zayyano abdulkarim na 19 shi ne ibrahim muhammadu ado yana da 8.76 ta 20 ita ce rashida muhammadu hamid tana da 8.72 na 21 shi ne hamza ali alasan yana da 8.60 hamza na 22 shi ne sharafu salihu yana da 8.6 na 23 shi ne isiya abubakar ibrahim yana da 8.5 isiya na 24 su biyu ne akwai siraji umaru salau yana da 8 daidai da abu dalibu abdullahi shi ma 8 daidai na ta 26 ita ce bibata adamu koshe tana da 7.88 na ta yi na 27 shine habibu abubakar yana da 7.77 habibu na 28 shine saminu abubakar gidda yana da 7.73 na 29 shine mustapha abdulkaji yana da 7.66 na tattalin ita ce nasira buhari amadu tana da 7.62 na 31 shi ne musulun abdulsalam mahmud yana da 7.56 sai mu ce alhamdulillah da Allah nuna mana ga rana da yake mun taho dan mu ga kokarin yaran mu da kokarin mu shani wayanda suke nan suna ba su na farko sai in ce na ji daɗi da mun ka shigo cikin kalsuke ga mushe da kanshi ya ba da goyon bayan cewa yara sun yi aiki wannan abu na jin daɗi gare mu sannan kira na biyu ku sani ku ha yaran da Allah da annabi ku mai da hankalin ku karatu abubuwan da kuka cinka hamu deja mu an rage an kare da mu dan an gama yanzu ku da addare ku kuna jagoranci shi gare ku sannan wanga abu icce na an kun ka shibka to iccen nan yayi kusa shi kai da yaya kana son ka bar shi kaga wahalar banza ta zaka kai da kacci shekaru kana lakwa yau har ka kai inda aka ganin zaka tsaya jarraba da in Allah ya kaddara ka samu birebe kai ko nan da iko Allah zaka samu wani matsayi to shi mi kan mi zai tsaye ka da haka muka kira gare ku dan Allah da annabi kuma da hankali musamman ke wagga ke gani ban ji daɗi ba farko wanga shi ta wanke shi zo premier ke ki zo dezem bai kamata ki haka na da wancan yaro shi ma an ce ya taɓa zuwa premier wancan dan basu sannan kuma ga ka zo noje shawara to da Allah kuma da hankali mu wanga abu da muka yi muku dan ku samu zuwa gaba Allah ya kaddara mu ko ku dauke mu hakan gana muku so gari ya za su